الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعاذنا الله وأجرنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مودية تتبتى دعالة أبنجد تالكي wanda ya hada mu a wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda zamu karanta Allah ya datar da mu akan daidai abinda yake kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya yafe mana yau muna 22 ga watan Muharram shekara ta 1446 wanda yayi daidai da 28 ga watan 7 shekara ta 2024 miladiya kamar yadda muka saba a wayewan garin Lahadi muna karatu a cikin alqur'ani mai girma muna cikin sura ta 2 suratul baqara cikin jerin surori 114 wanda wancan satin mun karanta aya ta 119 daga cikin surar da take da ayoyi 286 fadin Allah madaukakin sarki inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira Allah ta'ala ya ce wala tus'alu an ashabil jahim Allah ya ce lalle mun aiko ka da gaskiya ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko manzon Allah da gaskiya an aiko shi da alqur'ani an aiko shi da alqur'ani ta hanyar isar da sabanni da kuma gayawa al'umma abinda Allah madaukakin sarki ya daura musu daga ciki abinda manzo Allah ya isar Allah ya ce bashiran wa nadhira kai mai albishir ne kuma kai mai gargadi ne kai mai albishir ne da aljanna duk wanda ya aikata aikin da'a ya mutu bai shirka ga Allah ba Allah ya masa alƙawarin aljanna Allah ba mu ikon kiyayewa duk wanda ya saba wa Allah ya aikata abinda Allah ya ce ya bari bisa ga gargadi da manzon Allah ya yi wa al'umma shi sa Allah ya ce wa nadhira kai mai gargadi ne kada su hada Allah da wani a wajen bauta kada su yi shirka kada su yi abu don wani kada su nemi yardan wani cikin abinda suke aikatawa in ko suka kiyaye sun kubuta in ko ba su kiyaye ba kuma za su gamu da azabar Allah Allah ka tsare mu Allah ya ce wala tus'alu an ashabil jahim kuma ya kai manzon Allah ba za a tambaye ka ba dangane ga yan wutan jahima Allah ka tsare mu daga shiga wuta duk wanda ka kira shi zuwa ga hanyar gaskiya ya iyadda ya bi yayi aiki da ita to ba za a tambaye ka dangane da me yasa ya shiga wuta ba kai dai za a tambaye ka bisa ga abin da ka aka aiko ka ka isar kuma ya isar wanzu Allah zai ya yi tambaya a lokacin da ya khutbatul wada hal ballagta shin na isar manzo sallam ya tambaye sahabbai hal ballagtu shin na isar da sakon da aka ce in isar sahabbai suka amsa bala manzo Allah ya isar da sakon da aka ce ya isar da shi kuma manzo Allah Allah ya aiko shi shi manzo ne kuma ko da mutane sun so ko ba su yadda ba Allah ya isa ya zama shaida wa kafa billahi shahidan muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam to don haka in mutum yayi nasiha ga mutane suka bi nasiha suka shiga aljanna wannan su suka rabota yi suka bijirce suka kafirce suka shiga wuta
ba za a tambayi manzon Allah ba dangane da me yasa suka shiga wuta ba. Ko da iyayenka ne ka musu nasiha suka ki daukar nasiha, ba za a tambaye ka ba don me yasa iyayenka suka shiga wuta. Ko da ƴaƴanki ne kika musu nasiha suka ki daukar nasiha, ba za a tambaye ki ba don me yasa ƴaƴanki suka shiga wuta. Ita shari'a tana hannun Allah ne madaukakin sarki. Allah shike shiryar da wanda ya so. Shi yasa ko a cikin khutbatul hada da muke karantawa, may yahdihillahu fala mudilla la wa may yudlil fala hadiya la. In ko haka ne, to mutum yana neman shari'a zai nema wa kansa da iyalansa shari'a ne a wajen Allah madaukakin sarki ta hanyar yi musu addu'a. Amma duk wanda kaga ya shiga wuta, ba za a tambayi wani don me yasa wani ya shiga wuta ba. Ko da iyaye ne, ko da ƴaƴa ne, kuma ko da koma wane ne, saboda shi kowa ya sauki haƙƙin da Allah ba shi, to al'amari yana hannun Allah madaukakin sarki. Aya ta gaba sai Allah ya ci gaba da bayani dangane da Yahudu da Nasara bisa ga abinda suke rinjaye suke jan al'umma zuwa kai. Sai Allah ta'ala ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الله تعالى يقول ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وليست اليهود يا محمد ولا النصارى برضابية عنك أبدا، فدأ طلب ما يرضيهم ويوافقهم وأقبل على قلب رضا الله في دعائهم إلى ما بعثك الله به من الحق. الله يقول ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. يهودا ودا نصارى بازاس تقوى يدادك إبا حتى تتبع ملتهم حسيكا بي الدين. Ba Yahude da ba Nasare ba zai taba amintuwa da kai ba. Ko kai waye ne in baka kan tsarin addinin shi, in baka kan tsarin rayuwarsa? Shi sa duk abin da zaka yi da wanda ba musulmi ba, to in baka bi tsarin shi ba, ba za ka daidaita da shi ba. Haka kafiran Qurayshawa, duk abin da zaka yi in ba gaskata Lata da Uzza ba, ba za su aminta da kai ba. Haka duk wanda kake rayuwa da shi, idan ya yadda da boka, baki yadda da boka ba, to ba za ki taɓa rayuwa da ita ba, ganin cewa take kewawuya ne, ke bar wayo ne. Me wautanki, me rashin wayonki, shi ne ba ki da wanda kike kaiwa kuɗi yake miki aiki. Aka tambayi wani yaya, kai waye malaminka? Kaga in kirgin mata suna tambaya waye malaminki, in kika ce a'a ke malamin shi ke jin daɗin kafinsa, matsalan ki ce a'a Sheikh Kabiru Gombe, a'a Sheikh Buruntu, a'a za a ce ba wannan malamin ba. To daga an fara ce miki ba wannan malamin ba, to ba malamin Allah yake nufi ba. A'a ni Sheikh Abdullahi Garambaye ina jin daɗin kafin shi, za a ce ba wannan malamin ba. To ba malamin Allah yake nufi ba, shedani ake nufi. Duk yadda kika kai mu'amalar ki da ke da ita, in ba ki ɗabi'a irin nata, ba za ta yadda da ke ba. Da kin zo tana kaffa kaffa da ke, tana cewa wannan wawu ya ce ba ta da wayo. Dan addu'a da ake nema a wajen malami ma ba ta zuwa. Wannan kuma shi ake kira shirka. Shi ake kira shirka. Duk wanda kika yadda da cewa zai miki wani abun da Allah yake yi, to daga lokacin kin bata kin lalace. Kuma duk abun da zaki yi in kika mutu akai baki tuba ba, Allah ta'ala ba zai yafe miki ba. Haka Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani.
إن الله لا يغفر إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء فإن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء للي ألا مدوكة سركي بايا غافر تاو واندي شركة ديش دو واندي هاد ألا دواني أبوند ألا ليكي شيكي الدواني جاي إيهي قوة تكيكي أميكي قوة تنا تنبه تو أكرمك الله إما جيبازن يكيرا أويا أي كو أتكس تكتورا يتورو ميكي رفلاي كندو ومشركة kitura a text ki masa sakon turawa ya tura a cire naira hudu ya da to daga turawan ma wannan naira hudu da aka cire Allah sai ya tambaye ki dan tashin kiyama sannan uwa ubakin zama mushrika sannan idan baki tuba ba Allah baya gafartawa waɗanda suke shirka da shi amma shi Allah wa yaghfir ma duna zalik liman yasha duk laifin da zaki a duniya mutukar ba shirka bane ba kuma haƙƙi bane ba kuma haƙƙi bane don Allah baya yafi laifin haƙƙi ki cuci wata naira biyar Allah ba zai yafe miki ba sai an muku hisabi akan naira biyar dinta amma ba haƙƙi bane dan kurakure ne tsakaninki da ubangijinki kina dan wasa da sallah ki wasa da azumi ki dan haukan wayanki ki dan yi kallace kallacen banza duk irin wannan tsakaninki da ubangijinki ne in kin tuba in ya ga dama sai yafe miki amma kika mutu kina shirka Allah ba zai yafe miki ba to ku gane fadin Allah walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi amillatahum dukkanin al'umma in dai ba akan dabi'ar su kake ba to ba za ku shida da su ba in kana karantar da sunna za ka shida da mutanen sunna in kana karantar da dubbu za ka shida da mutanen dubbu in kai dan kullu ne kafin mu'amala da ƴan ƙwallo in ke ƴar zuwa kamo ne zuwa gala ne zuwa dina ne zuwa get together kin fi haduwa da ƙawayen gana da dila da kuma da dina da kuma get together in ke ƴar zuwa daura ne ƴar zuwa hatta ne ƴar zuwa tafis ne daura ne kaza kaza kin fi mu'amala da irin waɗannan kin fi mu'amala da irin waɗannan to duk irin wannan duk abun da zai biyo baya dangane da wannan kowa yana mu'amala da mutanen da yake tare da su to su ba yahudu da ba nasare ba zai yadda da kowa ba har sai wanda ya aminta da addinin shi in ko ba bai aminta da addinin sa ba to ba zai yi wata mu'amala tare da shi ba Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle shiriyar Allah ita ce shiriya lalle shiriyar Allah ita ce shiriya wanda Allah ya sanya shi ba yahude ba nasare to su tafi akan millarsu su tafi akan addininsu da ba yahude da ba nasare da mai zuwa gidan boka da mai zuwa wajen bugun ƙasa dukkansu millarsu guda ɗaya ne saboda dukkaninsu masu shirka ne ga Allah maɗaukakin sarki kuma dukkaninsu za a tashe su a matashiya guda ɗaya dan tashi alƙiyama shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace lakum dinukum waliyadin addini na yana gare ni addinin ku yana gare ku duk musulmi da ya bi sunna ya bi koyarwar manzon Allah to zai tashi cikin musulmai cikin al'ummar manzon Allah duk macin da ta yi shirka ta je wajen bugun ƙasa za a tare ta cikin yahudawa da nasarawa saboda sun yi shirka ga Allah dan tashi alƙiyama to kula ga wannan ki gane cewa duk wani abu da mace za ta yi shi akan shari'a kuma ta daura shi a ma'aunin shari'a kar ta yi abu da ka wacce ta zo ta ce min wane yana bada magani abinci ka min waye shi wacce ta je karɓar magani buɗan bakin bai bada magani yace zaki kawo kaza ta ce ai me da shi ai me da shi ta ai an kawo kazan za a yanka ne ta ce a da cewa ma kai in naje gida in yanga kaza ko dan in ci nama zan yanga kaza amma in kawo ta ce ni ban iya wannan layin ba ita to ai matsalan ki kenan ba za ki taba warkewa ba ta ce in kai kake warkarwa ka warkar da ita ce kuma ki tashi ki tafi za ki gani kuma da yardar Allah a dalilin imanin ta ga Allah
Allah ya cire mata ciwo. Ina za ta gani ne zai ƙara kura mata shedanu, to sai Allah ya warkar da ita. Babu wanda zai dogara ga Allah shine abun dogaro, face Allah ya iya masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Babu wanda zai dogara ga Allah, face Allah ya nuna masa shine abun dogaro, kuma sai Allah ta'ala ya iya masa. Allah ya ce kul inna hudallahi huwal huda, ya kai manzon Allah a gaya musu lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Yahudu da Nasara suna shirka ga Allah, ke kuma kawarki ta ce ki je gidan boka, ku je a muku an sace miki takalmi a je a yi bugun ƙasa a duba a ga waye kai satan. Duk wanda ya aminta da wannan ya zama mushriki, ya tafi akan addinin Yahudawa da Nasarawa, saboda su ma mushrikai ne. Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, Nasara kuma sun ce Masihu ibn Allah. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يظاهرون قول الذين كفروا Fani Allah madaukakin sarki, wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. Fadin sa suka furta, sai Allah ya ce zalika qawluhum bi afwahihim. Wannan zantukan su ne fa da bakin su, ba Allah bane ya ce ku yadda Uzairu dan Allah, Allah bai fada ba. Allah ya ce subhana, sarki ya tabbata a gare shi, baya kasancewa a ce Allah iya da ɗa, baya kasancewa a ce Allah ya riki wani abu a matsayin ɗa, saboda babu wata sahiba, ba wata iyali da ta kasance tare da shi Allah madaukakin sarki. To shi ba Yahuda ya yadda Uzairu dan Allah ne, Nasara ya yadda Annabi Isa dan Allah ne, ke kuma kin yadda akwai wani mutumi zai iya abin da Allah yake yi, me bambancin ku? Babu, ba ku da bambanci. Shi Allah ya kaita da dukkan abin da kuke danganta shi da shi. Shi Allah, Allahu Samad shi ne wanda ake nufinsa da biyan bukata. Kuma shi Allah lam yalid wa lam yulad, shi Allah bai haifa ba, kuma shi Allah ba haifiyar shi ba. Kuma shi Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya kasance tamka a gare shi. In ko wannan shi ne Allah, to da wanda ya ce wane dan Allah ne, kin ga ya haɗa wani da wani kenan ko? Kuma shi Allah Allahu Samad, sai kika je wajen wani Allah kika nemi a biya miki buƙatar ki, kin ga gabaki ɗaya kenan, babu bambanci da ba Yahude da ba Nasare da wacce ta je gidan boka da wacce ta je a yi mata bugun ƙasa, dukkan su millan su guda ne. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imani, ku gane cewa duk wanda ta zo ta ce miki zo mu je an yi sabon malami, ko kuma kawo ɗan kwaninki, ko kuma kawo zaninki, za a je za a miki wani abu da shi, in an dawo kin ɗaura an gama ya wuce, kika yadda kika bayar, ina dabaranki ba ki je ba, amma kin yadda, to yaddan kai da kika kin zama kafura, kin zama mushrika, da za ki mutu a haka, da billahi al'azim Allah ba zai yafe miki ba, kuma wuta ita ce makomarki. To idan kin taɓa yi a baya, me ya saura yanzu shine kituba, shine kituba. Kituba ki nadama abinda kika aikata, kuma ki raya wa ranki ba za ki sake aikatawa ba, kuma ki nemi yardan Allah, kuma ki biyo da kyawawan ayyuka, sai su goge wancan, Allah zai karɓi tubanki kuma zai shigar da ke a gidan aljanna. Wannan zai sa ki gane shiriya tana hannun Allah madaukakin sarki, shi kaɗai yake shiryarwa, kuma babu wani wanda zai tafi akan wata hanya in ba hanyar Allah ba, face ya ɓata. Kina da damuwa, tashi ki gaya wa Allah. Kina da bukata, nemi Allah ya biya miki bukatanki. Da yayin da kika mai da al'amarinki zuwa wajen wani, to daga lokaci mutum ya ɓata. Ya kai manzon Allah, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allah ta'ala ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, da ko ka bi son zukatansu, duk wacce ta bi son zuciyarta,
ta kita daya zuwa ga ubangijinta ta kita dogara Allah shine abun dogaro ta yadda wani zai iya wani abun da Allah yake yi ko wani zai iya hana abun da Allah yake yayi yo to daga nan al'amarin ta ya lalace ta bi me ta bi son zuciyarta kuma duk wanda ya bi son zuciya zuciya tana umurtan shi da mummunan aiki ne haka Allah bayyana mana a cikin alqur'ani Inna an-nafsa la'awwamaa'u umri'u nafsi Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi Inna rabbi ghafurur rahim Allah ya gaya mana cikin kissan Annabi Yunus Annabi Yusuf ita zuciya inna an-nafsa la'ammaratun bis-su illa ma rahima rabbi ita zuciya tana umurtan mutum da mummunan abu ne sai dai ɗan kadan daga cikin wa'anda Allah ya yi musu rahama Allah ya sanya mu daga cikin su kina ga wani zuciyar ki za ta raya miki tunda mijinki ya bata miki rai ki je ki samu maganin mallake shi kina ga wani zuciyar ki za ta raya miki ƴarki ba ta da farin jini bari ki je ki raya wata maganin farin jini kina da wani ranki za ta raya miki kowa ya zo hantaran ki yake yi bari ki je ki samo wai abun da mata suke shinye su ci bashi sai su je su karbo rufe baki wai in suka karbo wani magani wai na asiri duk wacce take binta bashi in ta ganta ba za ta iya tambayanta ba wata bayan Allah da kanta take ba da labari tace ni kan wa yake baki magani ne tace me faru tace ban taba karban bashi wani tumbin bashi ba sai ke duk yanda aka yi ki hada ni da malamin ki yafi malami na karfi wai malamin ta yafi malamin ta karfi tace ita malamin ta yafi kowane malami a duniya karfi tace to dan Allah ga ya min shi mana inje in same shi ko wani wazan biya ita ta dauka gaye ne ta ci bashi ta je a rufe baki wani ba Allah mun yi sallar isha ranar juma'a yace ana bin shi bashin miliyan 2 sai aka kai shi abokin shi sai ya dauke shi ya kai shi wajen wani malami wai ya bada 800 za a masa asirin da wancan har ya mutu ba zai sake tambayar sa kuɗin shi ba da ya dawo ya hada 800 da gari ya waye sai ya ce ha to me kuɗin nan fa 200 yake tambaya na in bashi to in na kai 800 aka rahin shi baki wataƙila in na bashi 200 bukatar shi bayawa ba zai sake tambaya na ba sai Allah ya taimake shi Allah bai ga dama ya lalace ba sai aka hakaito mishi da hankalin shi Allah sai ya dawo da hankalin shi a jikin shi sai ya dauki 800 din nan sai ya ce wani nawa kake nema ne a cikin kuɗin kan nan yace ko 200 ya samu sai ishe ni sai ya dauki 500 sai ya bashi yace kaga wannan har wata shekara in ga dama kar kara min ko sisi sun ishe ni in biya bukata da ba dan Allah ya taimake shi ba in ya kai 800 din bashin yana kan shi ko baya kan shi wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga wani sahabi yace kai bawan Allah dan uwanka yana can a cikin kabari ni'imomin aljanna sun kasa samun cikin kabarinsa saboda me yasa saboda ana bin shi bashi ka je ka biya mishi bashin shi aka faɗi wanda yake bin shi bashin mutum daya ya je ya biya masa bashi da ya dawo sai manzo Allah ya ce ni'ima da rahama sun riski dan uwanka a cikin kabarin shi masha ya ke yar uwa mai albarka ki ci bashin wannan me kike nema a rayuwarki kina mutuwa duk wata ni'ima da za ki samu a cikin kabari wallahi ba za ki same ta ba saboda ana binki bashi an kawo gawa manzo Allah zai sallace ta sai tambaye su hal alaihi dainun akwai bashi akan wannan gawa suka ce eh manzo Allah ya ce me sallu li sahibukum ku wa dan uwanku sallah shi ba zai mishi sallah ba saboda akwai bashi akan shi ko ya mishi sallah rahamar da ake samu a cikin kamari shi ba zai same ta ba
to wai ki ci bashi ki je ki karbi magani a wajen boka don a rufe musu baki me yake sha wannan abun son zuciya ci sai Allah ya ce wala inittaba'ta ahwa'ahu da ko ka ji son zukatan su da suke cewa yau mu bautawa wa Allah gobe a bautawa wa Lata jibi a bautawa wa Allah da ta a bautawa Uzza citta a bautawa wa Allah manda wannan da ka biye su ka bi su da al'amarin ka ya lalace ci sai ya ce lakum dinukum waliyadi ku je ku ci gaba da bautan ku nin bayan je in bauta wa nawa addinin ku yana gare ku addini na yana gare ni arama na'am قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما lakum dinukum waliyadin to idan kika sake tazo tace miki gashi ki zo mu je na yau ne kawai a gaba ki magani kika yanzu to kin shiga uku kin lalace da suka zalla iman zan Allah ka zo yau bota wa Allah gobe bota wa kaza saboda me suna da son zuciya yace a'a Allah yace ya kai manzon Allah ka ce wa kafirai ba za ka bauta wa abinda suke bautatawa ba kuma su ma ba za su bautawa abinda kake bautatawa ba kuma ba za ka taba zama mai bautawa abinda suke bautatawa ba kuma su ma ba za su taba zama masu bautawa abinda kake bautatawa ba kace addinin su yana gare su kuma addinin kai yana gare ka da ka take ka bi son zuciyar su Allah ya ce da ka bi son zuciyar su da menene Allah ya ga manzon Allah لئن أشركت ليحبطن عملك ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين Allah ya ce hakika mun yi wahayi a gare ka ya kai manzon Allah kamar yanda muka yi wahayi ga waɗanda suke a gabaninka Allah ya aiko annabawa ga mannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su har sun koma zuwa ga Allah babu wanda ya shirka ga Allah kafirai suna ta lallan manzon Allah saboda son zukatan su Allah ya ce wala in la in asharakta da dai kai shirka ya kai manzon Allah manzon Allah zai shirka manzon Allah ba zai shirka ba ki gane duk ayyukan da kika yi da ibadanki wanda wata ta sa kika bi son zuciyarki ta zamar da ke to duka ayyukan ki sun lalace duka ayyukan ki sun lalace ba farko ba ba tsakiya ba ina kake so ƙarshe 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 idan ƙarshen ki ba ta ke wato kin shiga uku shekaran ki 80 wata ta zo ta zamar da ke Allah ka tsare mu ka tsare mana imanin Allah ka sa mu mutu muna musulmai Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah manzo Allah ya ce man qala akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna allahumma ij'alna minhu Allah sanya mu daga cikin su Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahu da ka bi son zukatan su suka dan yaudare ka wata ta zo ta yaudare ki ta zamar da ke lokaci kadan ba'dal ladhi ja'aka min al-ilmi bayan abun da ya zo maka na ilimi na alqur'ani na sanin Allah na sanin hukunce hukunce na sanin dokoki na kuma sanin illan hada Allah da wani Allah ta'ala ya ce malaka min Allah min waliyyin wala nasir ba ka da wani majibanci ko mataimaki a wajen Allah ran tashi alkiyama wallahi duk wanda ta mutu tana shirka inda wata ce zo mu je kwana ɗaya ne kice kina da yaƙini in mun je zamu dawo nawa nawa suka tafi a nafiya suka yi accident suka mutu nawa nawa ta zo hawa nafiya ta faɗi ta mutu nawa nawa ta yi alwala ta kasa tashi ta faɗi ta mutu wata yarinya jiya na ga mu ne ta tana ta kuka ta kai shekara 14 ta ce ke dakata me yake damunki
ta kasim bata ta kuka me ya same ki naga ba ta yi ba yace to zauna ni kira wani cikin kannenmu nace ka batta ta huce tukunna sai ka tambaye ta na shiga cikin gida naga mu uzrina ne fito naga tana zo ta kuka muka tabbata tambayoyi tace ita wani abu ne ya faru tun je ta bar gidansu tana unguwan arawa'e kakarta ce ta sa ta wanki tana gama wankin kawai kakar ta fito sai ta fadi ta mutu sai ta rude sai ta gudu an zallaci kakan tace ba ta sani ba kai shi kashe ta tace wallahi ba ita bane ita wanki kawai ta mata tana gama wanki ta fito daga ta fadi ta mutu ina iyayenki tace ta shiga ta gama mama ta suka fito suna kuka ita kuma ta gudu a ina kika kwana wai wani gida take ta kwana to yanzu ina kike tace ita ba ta iya komawa gidan ba me yasa muka ba da wannan labari saboda ki gane ita mutuwa kamar walƙiya ce kuma Allah ya faɗa wallahi ba zai rage mutum sakan ɗaya ba sakan ɗaya wallahi akhir Allah walan yu'akhir Allah nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun Allah ta'ala ce walan yu'akhir Allah nafsan idha jaa ajaluha wallahi sakan ɗaya Allah ba zai jinkirta wa rai ba idan ajalin ta zo ba gani ina zaune ba daga ajalin ya zo kawai sai da ku gana kifu akan me akan benci a'a mala'ika sakan ɗaya bari in shiga office saboda in kwanta ka dauki rai da kwance baya yiwa baya yiwa abin sakan ɗaya in ba da sako baya yiwa baya yiwa kin sani in kin fita zuwa gidan bokan zaki dawo tambayar da zaki yi kanki kenan ko kin je kina gaban bokan in mala'ikan ya zo zai iya kubutar da ke tambayar da zaki yi kanki kenan ko kuma kin je kin dawo kin yi asirin asirin yayi Allah ya ga dama asirin yayi tunda baya yiwa illa bi izni sai da iznin Allah kuma Allah ya ga dama asirin yayi to da asirin yayi kin tabbata a duniya sai ki ba kanki amsa kin tabbata a duniya ko kuma ke ma wata za ki bar duniya to ba komai ba ne face bin son zuciya son zuciya mutum baya iya control din zuciyarsa ita kuma zuciya ana mallakar ta ne kadai ta hanyar karatu alqur'ani ita ne kawai ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub to farko ayan fa الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله يأتي الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وأن سكى إيماني سنا سام نتوى أتكين زكاة سنية كدي لأمتهم الله kadai da ambaton Allah shi sa manzo Allah ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unatun ma fiha illa dhikrillah wa man wala ita duniya dinanniya ce duk abin da ke cikin duniya dinanniya abu ne illa dhikrillah wa man wala banda ambaton Allah da kuma duk abin da yake da alaka da ibada shi kadai ne ba dinanni ba kin tara dukiyar kin mutu kin bar shi kin mallaki mijin kin mutu kin bar shi ko ya mutu ya barki kina da iko an tafi an barki ya zaki me riba rayuwa to ana samun nutsuwa ne kadai da ambaton Allah yanzu zuwan ku masallaci kuna zaune mala'ikun Allah suna saukowa suna yi muku addu'a abu na farko illa nazalat alaihimus sakina Allah zai sanya muku nutsuwa yanzu duk wacce hankalinta yake tashi a gidanta in ta zo nan ta zauna ana karatu alqur'ani za ta ji abun yana sauka za ta ji abun yana sauka kafin a tashi za ta ji duk wannan damuwan ya fita yar ki ta kunna ki ko yanda kike faɗa mijinki ya kunna ki amma da kin zauna kina jin ayoyin nan za ki ji me illa nazalat alaihimu sakina nitsuwa Allah yake saukar muku aida a cikin zukatanku
sannan Allah bai bar ku ba sai Allah ya ce bala ya kufi muku addu'a wata irin addu'a Allahumma ghafir lahu Allahumma arhamhu in mace ne fa Allahumma ghafir laha Allahumma arhamha to shi mumini ba ya samun nutsuwa sai da ambaton Allah shi sai da zaran zaka ce gashi barbada zaki ga hankalinta ya tashi hadunta ya fara rawa ta fara gumi kamar ta ci kudin ne kamar ta ci kudin aika wanda ya kashi kudin aika da kaga shi kaga mara gaskiya ina fiki fiki da ido iya ta kiftawa ina kudin a'a an ban kudin na fito ka san ƙarya ne kawai ina kudin inda da zai faduwa ya zata ce miki kudin ya fadi ko ban gani ba amma na fito ina tafiya na game da wacce muka yi to daga nan kin sani kawai duk abin da zata tsara miki zata tsara miki akan ƙarya ne to su mu'minai suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah to duk wanda ya kasance yana shirka ko ya yadda da wani zai iya mishi abin da Allah yake yi to fa ya sani Allah ya gaya masa malaka min Allah min waliyyi wala nasir wallahi ba ka da majibanci ko mataimaki a ran tashi kiyama a wajen Allah in mutum ya ji tsoron Allah ya dogara ga Allah ya bi koyarwar manzon Allah to wannan zai samu natija a cikin rayuwarsa Allah ya sa mu wani lafiya sai Allah ta'ala ya ce الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون الله تعالى يقول الذين آتيناهم الكتاب للذين الله يقول وأن مكباس للتافي Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi suna karanta littafi yanda ya dace su karanta shi suna karanta littafin suna aiki da abun da suke karantawa shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alquran huddatun laka aw alayka alqurani hujja ne a gare ka ko a kanka wanda ya karanta alqurani ya yin aiki da alqur'ani qur'ani zai ba da shaida akan sanan tashi alqiyama zai zo ya ce ya Allah ta karanta ni ta saurare ni amma ta yi aiki da ni ya Allah yanda ta wulakanta ni a duniya ya Allah ka wulakanta ta a lahira qur'ani yayi ne ya ba da shaida akan waye akan ta akan ta ita waye ita mujrimiyar in ko qur'ani yazo kina karanta qur'ani yatlunahu haqqa tilawatihi kina karanta shi kina tadabburi da shi kina riko da abun da yayi umurni na alkhairi kina aikatawa abun da ya hana kina bari to qur'ani zai zo ya cece ki ran tashi alkiyama qur'ani zai ce ya Allah tana karanta ni tana aiki da ni tana kiyaye ni ya Allah a kiyaye ta a kubutar da ita daga azabarka Allah ya ce na kiyaye ta na kubutar da ita daga azaba me yake ceki a wannan rana alqur'ani akwai ma waɗanda aljanna su shine matakan qur'ani su iqra warqa warattil kama kuntum turattil fid dunya kama kuntum turattil fid dunya ka karanta ka taka karera shine kake tafiya a matakanka na aljanna kama kunta turattu fi dunya kamar yanda kake karanta shi a duniya laki karanta alhamdulillahi rabbil alamin kitaka matakalan farko na shiga aljanna arrahman rahim kitaka matakala na biyu na shiga aljanna yawan adadin kiyaye karatun ki na alqur'ani da aiki da shi yawan adadin ni'ima da girmar aljannan karanta shi alqiyama shi sai manzo Allah ya ce alquran huddatun laka aw alayka qur'ani hujja ne a gare ki ko a kanki Allah ka sa qur'ani ta ce mun tashi alqiyama yatlunahu haqqa tilawatihi suna karanta alqurani yanda ya dace su karanta shi in suka zo suna karanta ayoyin azaba manzo Allah yana tsayawa
ya roƙi Allah ya tsare shi daga azaba suna karanta ayoyin rahama manzo Allah yana tsayawa ya roƙi Allah ya sanya masa daga cikin basu ya sanya shi daga cikin waɗanda aka yi musu rahama wanda za ta ce hadda manzo Allah hadda manzo Allah manzo Allah ya gaya wa sahabbai yace babu wanda aikin shi da zai shigar da shi aljanna suka ce har kai ya manzo Allah yace har ne sai yace me illa zammadan ya Allah bi rahmati sai dai idan Allah ya lullube ni da me da rahamarsa kenan in Allah ya sa bawa a aljanna Allah ya ga dama ne saboda me yasa saboda rahamarsa ba don aikin da yi ba amma yayi aikin sai Allah ya masa rahama akan aikin i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa la kowa yayi ta aiki an sauƙaƙe masa aikin da aka halicce shi shi yasa yar aljanna ko za ki mutu ba za ta je gidan boka ba in kika gaya mata ba kun bata kun raba gari har da shinkafa ba gari ba har shinkafa ranar kun raba da kin zo kin ce mata ai ke ne akwai dan abun da zan baki na taimako ta kice a'a iyyaka na'budu iyyaka na'budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kaje ce ai matsalin fi kenan dan taimako ne kace mata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni a wajen Allah nake neman taimako kuma a wajen Allah kike neman me kike bautatawa Allah kadan kike bautatawa kuma a wajen shi kike neman taimako da na ake fara tutan mata taimako yake bayarwa iwa ne ba ki taimako wa alam anna ma asabaka inji manzon Allah lam yakun li yuqdiaka wa ma aqdaka lam yakun li yusibuka to me ne tayar miki hankali manzo Allah ya ce fa ki sani abunda ya same ki wallahi ba zai taba kubuce miki ba kuma abunda ya kubuce miki ba zai same ki ba to wani taimako za a baki kullun kina karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin sallolinki me kike nema to katta yaudare ki in ke mumiya ne tana zuwa ki ce a'a bana bukata ni a wajen Allah nake bauta kuma a wajen Allah nake neman taimako babu wanda zaki nemi taimako a wajen shi sai kin bautata masa in boka ne sai kin bashi kudi sai kin mishi yanka shi ma in aljanaye ne za su mishi sai ya musu yanka sai ya basu kudi muna magana ne akan taimako ko aikin da Allah ne kawai yake amma ki ce malam Yusuf mi ko min wannan kidin ba wannan ba taimako bane aiki ka sashi aiki ka sashi tura min mashin dina wannan aiki ne kuma duk wanda ya yi wani aiki don domin Allah Allah zai bashi ladi to kar ma ta zo ta yaudare ki ta ce a'a ai kaza ne ai kaza ne wannan duka ki rabu da ita ki nisanta da ita shine Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi suna karanta sa haƙiƙanin karantawa shine suna karanta shi suna tadabburi da abun da suke karantawa ulaika yu'minuna bi Allah ya ce waɗancanin kan nan su ne waɗanda suka yi imani da wannan alƙur'ani su ne suka yi imani da abun da aka saukar musu in muka ɗauka dangane da abun da ya shafi yahudawa da sun tsaya sun yi aiki da abun da Allah ya saukar musu na at-taura nasara sun yi aiki da abun da Allah ya saukar musu na injila da sun gaskata manzon Allah haka Allah ya bayyana mana a cikin alqur'ani cikin suratul ma'ida walau annahum aqamu at-taurata walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma أنزل إليه من ربه لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يحكمون الله تعالى ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم da yahudawa sun riki at-taura sun yi aiki da abun da ke cikin at-taura da nasara sun riki injila sun yi aiki da abun da ke cikin injila sun gaskata abun da Allah ya saukar musu sun yi aiki da shi
la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da ko sun samu sauki a cikin rayuwa, sun ne sun ci cikin ni'ima, sun ci sun sha cikin sauki daga abinda Allah ya sauka musu daga sama da abinda Allah ya sauka musu daga ina daga ƙasa. Wannan matsalar ita ce matsalar da al'umma suke ciki a yanzu. Da al'umman manzon Allah sun gaskata Al-Qur'ani, ba yanzu ana cewa ba abinci ba, ana jin yunwa, miji ya fita bai samu ba. Wallahi da an gaskata, da an Allah ya samar musu sauki abinci ta sama ta ƙasa. Ba yanzu ana cewa an yi shuka ba, shuka ne yake sa a samu abinci. Ba ana cewa ruwan sama iya sauka ba, ruwan sama ne yake sa abinci ya kyau. Duk wannan ba su bane, su kawai sabab ne wannan aikin Allah ne. Allah ke sa abinci ya fito yayi yawa ya wadatu al'umma. In aka yi ruwan sama, aka yi shuka, aka sa taki, kowane irin taki aka sa, ba za ku samu abin da kuke so ba sai Allah ya ga dama. Ba ku samu har kuma sai kun bautata wa Allah, sai an daina zuwa gidan boka, sai an daina zuwa dubiya, sai an daina zuwa duk wani abu da ya saba wa Allah. Idan aka daina, to duk abin da ake nema za a samu a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya ce da Yahudu da Nasara sun yi riko da abin da aka saukar musu daga wajen Ubangijinsu, da sun gaskata waye, da sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba su yi mai riko da shi ba. Musulmai da za su gaskata Al-Qur'ani, su yi riko da shi, su sani duk abin da yake faruwa ba kowa ba ne ya jawo laifin da ake yi shi ya jawo. Haka Allah ya bayyana a cikin Al-Qur'ani. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydihim wa ya'fu an katir wa ya'lam alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis. Allah ta'ala ya ce ba wani abu bane yake, ba wani abu da zai samu al'umma face abinda suka kasance suna aikatawa da me da hannayensu. A haka ma fa Allah ya ce wa ya'fu an kasir, in kun yi laifi 100 Allah yakan yafi 99, a ɗayan ne Allah yake kawo al'umma. An yi yunwa, an yi fari, amma a zagi gwamna, a zagi shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa yana azurtawa, yana ciyarwa, yana ba da lafiya, yana yayin yunwa, yana saukar da ruwan sama, yana sa amfanin gona, yana azurtawa, yana tarautarwa. Duk wannan ayyuka Allah ne, babu kuma wanda zai yi in ba Allah ba. To a ɗan laifi ɗayan da Allah ya bayyana wa al'umma da za su tuba su dawo zuwa ga Allah, da Allah ta'ala ya yaye musu duk abin da yake damunsu. Allah ya yaye mana baki ɗaya, a daina aikata kurakurai, a koma zuwa ga Allah, sai a samu mafita a wajen Allah. Abinda ake so mu yi shine mu yi riko da Al-Qur'ani, mu bi abinda Al-Qur'ani yake koyarwa, sai mu rabota, sai mu samu lada a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala yana gaya wa Yahudu da Nasara da sun tsaya akan koyarwan littattafansu, da duk wannan abubuwan da suke na sabani, na kin gaskata Allah, na kafirce manzon Allah, da ba za su aikata ba. Allah ta'ala yana cewa ya ahlul kitabi lastum ala shay'in, qul ya ahlul kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimut tawrata wal injila wama unzila ilayhim attakhadhuhum awliya walakinna katiran minhum fasiqun. Allah ya ce qul ya ahlul kitabi, ka gaya musu ya su ma'abota littafi waɗanda Allah ya bawa at-taura da injila, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil, ba su kasance akan komai ba face abinda aka ba su, da suka ce ba za su bi al-qur'ani ba, da sun tsaya sun bi at-taura da injila din, suka gaskata abinda ke cikin sa. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abinda Allah ya saukar daga wajen
Allah ya saukara akan su daga wajen ubangijin su da sun yi riko da shi da duk abun da suke kafircewa da ba za su kafirce ba wahalan da ake ciki da an yi riko da alqur'ani an bi koyarwar alqur'ani da wallahi an samu sauki ki sani mijinki in ya fita ya yace babu to ki sani duk duniya in akwai wanda zai bashi ya zama yayi arziki to wallahi haka zai dawo bare samu ba idan duk duniya za su taru su ce bare samu ba Allah ya ce zai samu wallahi sai ya samu to in ya dawo ya ce yau fa shiru ne to ki fara tunanin akwai sauran kanzon shekaran jiya da na jiya a tame shi a dan daddaka shi a zuba mai ruwan zafi a juya ruwan zafin a gauraya shi a dan sa yaji da gishiri da man gyada a ci a sha ruwa ai bacci amma ya ce babu kin ce to me kake so ai la hawla wala quwwata illa billah in kin gamu da wani mai zafin kai sai ya ce ki dafa kanki ki cinye ki dafa kanki ki cinye in a cikin ƴaƴanki akwai wanda kike bi so sai ya ce ki yanka audu ki cinye wa ya jawo ke kika jawo tunda ya ce miki babun nan ita kaɗai ne a duniya babu wata bayan ita wani yaro ya ce babu a sayo min abu kaza ya ce babu ya ce eh babu ma a sayo mishi to mata su babu ma suna so a kawo musu babu to ku yi haƙuri a halin da ake ciki ku yawanta istighfari Allah zai yaye wallahi duk halin da ake cikin nan wasu ba su sani ba ba shi da kuɗi amma kuma asirin shi a rufe ba a taɓa rashin cin abinci a gidansa ba kuma ko da ba da kofifi kuɗin ce banin shi 500 sai wannan ce wani kwana biyu turo aka wannan banka wa ya gaya wa Allah ya gaya wa ya tashi cikin dare ya yi istighfari ya yi istighfari malam bawa shi ce Allah wajen naka ya lalace ban fice mijinki ya lalace ba ruwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mace da ta tada mijinta yana bacci ya ki tashi ta yayyafa masa ruwa ba ruwa na fa ina gaya muku abinda manzon Allah ne ya faɗa in mijinki yana ya iya naushi ba ruwa ki da shi ki tashi ki mishi sallah kawai ta yayyafa masa ruwa kuma da shi masa fiskar shi ya tashi suka yi sallah dukkan damuwansu Allah sai ya yaye musu dukkanin bukatunsu Allah sai ya biya musu amma ba ruwa na kada ki je ki tashe shi ya ce ki bari ki sa masa ruwa ya tsirka miki naushi ba ruwa na abban Adnan tashi ke rabu da ni rabu da shi a zauna lafiya ko a bidiyo ka rabu da ni ki rabu da shi ki alwalanci ki lafiya yace wallahi akarwaka Allah ba da na kullu zuwa sallan dare amma ni ba na yi to ai albarkacin su kake ci sallan dare da suke in ka rasa abu sai ga Allah ya kawo maka su Allah yake bawa sai Allah ya bayar ta hannunka haka Allah yake al'amarin shi kowanne da arzikin da Allah ya halicce shi daga ran da ya zo ciki daga ya kai wata hudu Allah ya aika mala'ika fa ya'muru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id bi katabi rizqihi za a rubuta masa arzikin shi wani kuma sai aka samu aka fi shi kada yake sallar matan shi hudu ba sa yi ukun daren duniya da tashi ya yi lafilan shi sallar shi su kuma suna cin albarkacin waye albarkacin shi waɗanda suka fi kowa da ce da sa'a su ne waɗanda suke yi tare manzo Allah yakan tada na Aisha su yi sallan dare tare Allah babu ikon koyi da manzon Allah kenan duk wanda ya tsaya akan littafin alqur'ani da koyarwar alqur'ani to wannan yana cikin waɗanda ba zai shiga damuwa ba a cikin rayuwar da muke ciki ki qiyamul layli ki istighfari ki qiyamul layli ki istighfari in ku haka ne ɗabi'ar ki to za ki samu sauki a dukkan abin da kike aikatawa kuma Allah ta'ala zai kukutar da ke kuma ba za ki shiga wahalar rayuwa ba أنا فاطمة رضي الله عنها
tace man tazo gidan manzon Allah tace an je yaki an samu bayi ya manzon Allah ce muke ni mana da ma'aikata me faruwa ke Fatima ga Hassan ga Husaini ga mutanen gidan sayyidina Ali ga oga kwata kwata oga at the top kun ji inda ake yi wa maza hidima ba shedanin arewa 24 wai karki gari mijinki karki gashe shi waɗannan shedanin zawarawa ne suke so su samu ƴan uwansu waɗanda za su kashi aurensu su ci gaba da gararinsu tare tace manzo Allah ga hidima na oga at the top hidiman sayyidina Ali hidiman shi dewa an tambayi na Aisha radiyallahu anha me yasa baka biyan azumin ramadan sai kin zo sha'ban sai shekara ta zago take biyan azumin da ta sha a cikin watan ramadan me yasa baka yi tace ah hidiman manzon Allah zai bar ta ne tayi ai kawai manzon Allah yana da hidima da yawa yana buƙatar kulawa da lokaci da ya nemi abu kafin ya faɗa an kawo duk abin da yake so an sani abin da baya so an sani kun ji mace ta gari kenan in ta kalli fuskar shi ta san yana cikin damuwa ta san abin da za ta mishi ya bar damuwa ya dawo ya ce babu kin ce babu ma a kawo ko kuma me kake so mu yi ai ko ni da hin ce kiji kanki ki cinye shi mu zo diye to an ce mishi babu kanki hakuri man tace hidiman manzon Allah ya sa ba na iya biyan azumi sai mun dawo sha'ban na na Fatima ta rin kirgo manzon Allah ayyukanta da ayyukan gida kun san dawainin ɗan biyu manzon Allah sai kalle ta yace ba zan gaya miki wani abu ba wanda in kika yi duk aikin da kika lissafin nan za ki yi in kin kwanta bacci za ki tashi kaman baki ba za ki zo kina aikin ma ki gawa baki san ma kin yi ba manzo Allah ya ce in kin zo kwanciya ki ce subhanallah sau nawa 33 walhamdulillah sau nawa Allahu akbar sau nawa 34 shikenan iya wannan kina ganin shi dan kadan wake sa a ji gajiya ku faɗa mana wake sa kar a ji gajiya daka ne take sa ki gaji tuba tuwo ne take sa ki gaji Allah ne zai ga dama sai ya ce jikin ya gaji sai ya gaji in Allah ya ga dama ba zai gaji ba to in kika yi subhanallah 33 walhamdulillah 33 Allahu akbar 34 wallahi ko ku abincin gombe kika dafa zaki waye gaji baki ji wannan gajiyan a jikin ki ba daga bakin waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce yatlunahu haqqa tilawatihi Allah ya ce ulaika yu'minuna bi waɗannan su ne wanda suka yi imani da alqur'ani suna tadabburi da shi suna aikata aikin da ya kamata su aikata wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun duk wanda ya kafircewa abinda Allah ya saukar na alqur'ani kika biya ki ta kai shi gidan boka ta zo wata nema miki taimako ba a wajen Allah ba babu laifi ki cewa ƴar uwarki la tansani fi du'aiki kada ki manta da ni a cikin addu'arki wannan babu laifi la tansani fi du'aiki kar ki manta da ni a cikin addu'arki ba laifi ki cike wacce kan da Allah yau ki min addu'a in kin tashi cikin dare ba wai ke din ma ba za ki tashi bane a'a za ki tashi amma ta ƙara da miki addu'a wannan babu laifi amma kawai ke ki kwanta ki tabbarti ki ta min shari ki ce akarukallah a taya mu da addu'a a kin yaudari kanki kin yaudari kanki ki tashi manzo Allah ya ce Allah yana saukowa saman duniya yana shela a ɗaya bisa ukun ƙarshen dare sai Allah ya ce na yaye miki damuwa damuwa zai yayi ko ba zai yayi ba to Allah sa mu wanne lafiya to wanda ya kafircewa abinda Allah ya saukar fa ulaika humul khasirun to wannan yana cikin masu asara a ran tashi alƙiyama iya cikin asararu iya cikin tababbu iya cikin ƴan wuta Allah ka tsare mana imanin mu in Allah kai mu wani sati za mu tashi
kan aya ta 122 Allah ya mana muwafaqa to akwai addu'o'i da suka rubuto wannan tana neman a tiyata da addu'a tana da marar lafiya Allah ya bashi lafiya muna addu'a la ba asa dahurun insha Allah wannan kafara ne da yaddar Allah madaukakin sarki muna addu'a Allah ya bashi lafiya Allah kuma ya sa ya amfanu da wannan lafiyar da Allah zai bashi mun sha fada in mutum bashi lafiya ya gode wa Allah rashin lafiya ni'ima ce man yuridillahu bihi khairan yusab minhu wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ya jawce shi da me da ciwo ciwon nan kana jin ciwon kai mai zafi ana kankare miki zunubanki yawan zafin ciwonki yawan zunuban da ake kankare miki Allah ya sa mu manya lafiya na biyu ma tana addu'a ne ta ce malam Allah ƙara ma ilimi mai albarka ba ku ce amin ba ko ba kwa so ne ilimin nan fa ba da albarka mu ma ba mu son shi Allah ba mu mai albarka wanda zai kukutar da mu daga shiga wuta ba wanda zai jawo mu zuwa shiga wuta ba ta ce tana da dan wata ce ba ta da lafiya ita ba tana so a mata addu'a Allah ya ba ta lafiya to tana so a ci ta da addu'a dangane da yaronta ta ce ƴan uwa ma su mata addu'a to kuma ta addu'a Allah ya biya masa bukatarsa Allah ya ba mu lafiya ga baki daya ta aiko da sadaka na tafi za a ba wa Allah ramma insha Allah to baka mata addu'a ba to Allah saka da alkhairi to ya ce Allah saka da alkhairi man sana alaikum ma'rufun faqafi'uhu ya miki addu'a ya ce jazakillahu khairan Allah ya saka da alkhairi abinda muka karanta Allah ba mu iko amfani da shi abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين